Mustapha amma rane ya garin ne Umar wallahi bana bi wallahi na dade ina neman wallahi lafiya kalau okay neman me kake wallahi na dade ina neman ka an ce kai kudi dan ban 200 baka 200 akan me zan baka 200 kai yanzu in kai kudi dama ban yi kudi ba saboda garin gaba ake kawai dan na kudi kace kai kudi hauka ake yi to bari ka dinga maka duk da aka ce maka gashi na kudi kai kuma lokacin zaka fara wahala ka dinga wahala kenan kai har sata sai ka fara kawai dan na kudi kace ka kudi ina ganin mun taso tare da kai in kai kudi kawai na akan me wai Qur'ani lokacin da na kudi lokacin kuma ka fara wahala su sata ta me duk sai ka fara su ba abin da ba za ka yi ba wallahi kila ma satan kake wallahi zan biya da wajen mutum ba wallahi zan biya wallahi zan biya wallahi zan biya wallahi zan biya bisan da muka yi shekara daya ba ta shekara daya wallahi ba wasa bane wallahi zan biya kaman yaya aka yi ne ba kai da Allah ba shi yake ba ba shi muke bin shi ba shi yake bin shi ba shi yake bin shi shekara yau tunda nake musu zan biya wallahi zan biya wallahi zan biya kullum zaka biya kullum zaka cewa me kira cewa ba ka daga rana kullum zaka cewa sai ka biya za yi wannan ba zai taba yi ba shi ke mishi ya zai mu kai zaka biya kuɗin da ku sake shi zan biya kuma ne amma ka ya kai ana suna rike kuma ci ba ka aka baka zaka rigima da su a tunda ya ce musu zan biya ai zan biya man da kuɗi ne wai kaman yaya ga wannan biya nace a bari ko ne zan biya to abban maji kai zan biya ya wannan ka ce sai ka dawo nan ka da na ce zan biya ka ce ya wuce nan ga yana ta ya zan biya ba ya ce ba zan biya ba wai yaron nan ne mun rike wani muna bin shi bashi ya kusan shekara ya ce mai wai ya ce ya wuce shi zai biya kudi biya ba zan biya ba ne bismillah biya ya ce muku da kai me ne ta mutu kuɗi amma ka samu matsala kare na mana wayo ka san nawa muke bin shi 10,000 muke bin sa kana ba mu mutum kana cewa kuma a samu mutum a baka canji 10,000 muke bin sa daga taimako 10,000 muke bin sa ashe za mu ci nawa ne 10,000 ko 10,000 dai Allah na 10,000 muke bin sa biya 10,000 muke bin shi kai